tara al'umma. Domin samun zafafan labarai kuma daɗaɗa sai ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun ɗora. To mai sauraro ga cikakken mutum yana zuwa. Mun gode. Da alamu zaben 2023 Tinubu ba shi da alamar nasara yayin da Peter Obi ya daga Tinubu a jihar tasa ta Lagos yayin da ya buga shi da ƙasa da ƙuri'u. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mai sauraro. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin wannan rana ta mai albarka. To don Allah mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko ka samu hannunka mai albarka, ka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Dan hakan shine zai baka damar samun zafafan labarin mu da kuma da zarar mun dora. To mai sauraro, hanzu ne muna kan batun wato Tinubu da wato Peter Obi yan neman takarar shugaban kasa, yayin da Peter Obi ya daga Tinubu a jihar tasa ta Lagos yayin da ya buga shi da kasa. A jiya ana tunanin cewa Tinubu ba zai motsa ba, yayin da a safen nan kuma sai aka samu motsawar Tinubu yayin da ya ba Atiku ƙuri'a 400 a tsakanin su, yayin da yanzu kuma Peter Obi ya daga wato Tinubu ya buga shi da kasa a jiharsa ta Lagos, yayin da yanzu Atiku ne dai a sama, kuma har yanzu ba a dawo arewa ba, ana yankin kudancin Najeriya ne, yayin da ake tunanin cewa idan aka dawo yankin arewacin Najeriya Kwankwaso zai motsa ganin cewa ya cinye ƙasa ta Najeriya, ya karbi mulkin a hannun shugaba Muhammadu Buhari. To mai sauraro, kar ku manta dai kuna tare da wannan channel namu ne mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. A yanzu kuma halin da ake ciki, Tinubu ya yi ƙasa yayin da Atiku shine a sama, sai kuma Peter Obi shine na biyu. Idan za ku tuna a baya, mutane suna ta ganin cewa gwara a zaɓi wato jagaba wanda ake masa lakabi da Tinubu kenan, yayin da mutane suka farga suka gane cewa ina Tinubu fa ba alkhairi bane a gare su. Da dai an san cewa Allah shi ya san daidai, to amma da alamu mutane sun gane cewa wannan mutum ba alkhairi ne a gare su ba, yayin da mutane suka yi mi'ara kuma baya don ganin cewa sun zaɓi cancanta, yayin da ake ta gwagwarmaya yanzu. Mun gode mai sauraro.